Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna ƙuncin rayuwa na marubuciya Momin Siyama, wanda yake zuwa muku a tashar Shagali Hausa TV tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Shahid ya tausaya wa Ilham sosai, nan take ya ji ta shiga ransa, ya ji kuma yana so ya taimaka mata, duk da dadinsa ya yi abin da ya dace. Nan Shahid ya ce, sannan Ilham, Allah zai saka miki. Ta kai ta ce, na gode. Nan kowa ya shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Ilham ce ta fara tashi za ta tafi, sai Shahid ya tsinci kansa da cewa, hakin ƙoshi. Ta ce, ya ce baki isa ba sai kin cinye. Satas. Ta ce Allah ya yi na ƙoshi. Nanjuwa ta ce wallahi buruwa take, ana fara cin abinci sai ta ce wai ta ƙoshi. Nan ya ce to na dawo, ni zan takura miki ci abinci, amma yau zan miki uzuri. Mami ta ce kabba ku sa wa ɗiyata ido fa. Shahid ya ce to ai mami aikin ce na ga kamar ba ta son cin abinci. Mami ta ce wallahi ba ta so kam, ni ma na yi na gaji, amma tun da ka dawo sai ka taimaka min. Tana cin abinci ya ce an gama mamunmu. Ilham dai ta yi ɗakinta abinta, tana jin daɗin yadda suka damu da ita sosai. Nan ta je ta ci gaba da karatunta. Nan Idi ta tashi a fusace ta yi ɗakinta, tana wuci, nan suka bi ta da kallo. Mami ta ce Inti rigima komai aka mata oho. Nan Dadi ya miƙe dan ana kiraye-kirayen sallah. Ya ce son in ka gama sai mu tafi ko? Ya ce to Dadi. Nan Shahid ya miƙe suka yi masallaci. Nan kowa ma ya yi ɗaki don yin sallah. Inti kuma waya take da mominta akan Shahid. Tana cewa kuma wallahi yanzu na kasa zuba guba a abinci. Ni kam a canza wani abin kawai. Nan suna kai momi da gaske zan aure shi. Na ta ce to momi sai kin zo, ta ajiye waya ta yi kwanciyar ta ba sallah bare salati. Ilham ta ji ana kiran sallah, ta rufe littafin ta yi da ta ɗoro alwala. Ta zo ta gabatar da sallah, ta ɗauko Kur'ani ta fara karatu. Nan bata tashi ba aka kira Isha. Nan na ga Shahid sai murmushi yake yana ta maimaita sunanta Ilham. Haka kawai ya tsinci kansa cikin tunaninta, haka har yayi bacci. Washe gari da misalin karfe 11 motar Mommy ta kunno kai cikin gidan minista. Ta shiga gidan da sallamarta. Mami ta amsa mata tana Hajiya babba yau ke ce a gidan, to sanninki da zuwa. Mommy ko kallon arziki bata mata ba. Ta ce Abdin yana nan ne. Mami ta ce yana sama, bara na kira miki shi. Da rana ta ce in mijinki mun kusa kashe shi, za mu koma kan ɗanki. Tana haka minista ya fito ya ce Hajiya sannu da zuwa. Dan ya gaishe da ta amsa ta ce daman abin da ya kawo ni shine kaga Shahid ya gama karatunsa, ya kamata a haɗa su aure da Intisar. Kaga tuwo na mai na kenan. Tana yi tana washe baki. Nan Dadi ya nisa ya ce to Hajiya ba Shahid ɗin ya zo mu ji ta bakinsa da Intisar ɗin ma. Hajiya babba ta yi ta cafke ta ce Intisar kan babu wanda take so sai Shahid. Ita kan ba sai an tambaye ta ba. Dadi ya ce to shikenan, duk yanda muka yi da Shahid ɗin zaki ji komai. Ta ce to sai na ji ka. Ni dai zan wuce. Ta miƙe tana gyara gyalenta. Mami ta ce to Hajiya sai an jima. Hajiya babba ta ce komai ba, ta yi ficewarta. Na Mami ta ce gaskiya ni dai Alhaji ban yarda da haɗa su aure ba, saboda ba dan Allah suke son a yi auren ba, dan wata manufarsu ce kawai. Dan Dadi ya yi saurin tsayar da ita ya ce addu'a kawai za mu yi Allah ya ba su zaman lafiya. Ta ce amin, dan Mami ba ta so ta yi masa musu. Haka Dadi suka tattauna zancen. Su Ikram kuma suna jin komai yadda aka yi, sun yi murna sosai, wai Intisar ce matar bro ɗinsu. Na suka ta mata kirari, ita kuma sai cika take tana ƙasaita wai za ta auri Dr. Shahid. Juwa kuwa tana ɗakin Ilham suna karatu, ta ce wallahi Ilham ban ji daɗin abin nan ba. Wai wannan uwar girman kan ce amaryar bro, gaskiya kan bai yi sa'an mata ba. Ilham ta ce gaskiya kan, amma addu'a za mu yi musu. Allah ya ba su zaman lafiya shine kawai. Nan suka ci gaba da karatunsu. Washe gari da safe su Ilham sun shirya tsaf cikin uniform ɗinsu sun shiga school.
Suna isa suka samu har Uncle Sagir ya shigo musu. Nan suka yi sallama suka shiga suka zauna suka fara ɗaukar lecture ɗinsu na biology na Uncle Sagir. Su Juwa suna gane darasinsa sosai don ya iya koyarwa sosai. Shahid na gani da su dadi. Nan na ji dadi yana cewa to Shahid ka ji abin da nake ko? Ka ji abin da na ce ko? Shahid ya ce na ji dadi amma duk abin da kuka yanke shi zan ɗauka. Don Shahid yana da biyayya sosai. Duka abin da iyayensa suka ce da shi yake amfani. Baya kauce maganarsu. Shi ma dadinsa haka yake baya kauce maganar da gaba da shi. Shi yasa suke ganin ci gaba a rayuwarsu. Dadi ya ce Allah ya maka albarka son. Allah ya bada sa'a. Mami ma ta sa masa albarka ya tashi ya fita duk jikinsa a sanye yake sosai. Na ya je ɗakinsa sai juyi yake yi shi me zai yi da wannan yarinyar. Shi bata taɓa burge sa ba ko kaɗan. Can sai tunanin Ilan ya faɗo masa haka kawai yake jin ta a zuciyarsa. Haka dai yayi ta tunani har yayi bacci. Ilan suna shirin tafiya gida domin an kusa tashi Uncle Sagir ya turo a kira ta suka ɗan taɓa hira. Ya ce mata ya kamata fa a bani izini na fara zuwa gida hira fa. Nan ta rufe fuskar da ta ce to in ta je gida za ta faɗa wa mami duk abin da ta ce za ta gaya mai. Nan suka yi sallama domin an tashi nan suka wuce da Juwa domin direban su ya zo. Haka aka yi kuwa Juwa ta gaya wa mami yadda Ilam suka yi da Uncle Sagir. Dadi kuma ya yi bincike ashe ma ɗan abokin dadi ne. Ya kuma ba shi izinin zuwa hira. Haka Hajiya babbar dadi ya sanar da ita yadda suka yi da Shahid. Nan aka tsaye da aure wata 5 masu zuwa za a sha biki. Nan dadi ya ba wa Uncle Sagir izinin zuwa hira saboda ɗan amininsa ne Alhaji Yahaya Umar shahararren ɗan kasuwa ne. Kuma yana ɗaya daga cikin masu kuɗin Abuja. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a wajen Ilam yau fari gobe tsumma. Yau ta kama ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 motar Uncle Sagir ya kunno hanci. Motarsa zuwa gidan su Dr. Shahid ya zo hira wajen Ilham. Nan take ya yi fakin a gun ajiye mota ya kira lambar Juwa. Juwa tana ganin wake kiranta ta yi saurin miƙa wa Ilham. Ilham ta karɓa tare da sallama daga ɗaya ɓangaren ya amsa tare da cewa My love gani na iso fa. Nan take Ilham ta ce to gani nan zuwa. Ilham da sauri ta murza fuskar ta hoda da man baki dan iya kwalliyar ta kenan. Amma kuma tana mugun kyau sosai. Ta sa a tabbatar ash color ta yi mugun yi mata kyau sosai. Ta fesa wa jikinta turare mai daɗin gaske. Ta ce wa Juwa sis ki raka ni mana. Juwa ta ce wallahi ba zan raka ki ba ai dama ba ni nake raka ki ba. Nan ta ce to ni na tafi nan ta fice abinta Juwa sai koɗa ta take yi. Tana fita ta hangi gogon nata a cikin motarsa sun yake da wani haɗaɗɗen yadi milk color. Yadin ya yi matuƙar amsar jikinsa ga wani ƙamshi da yake fita a jiki sai a jikinsa mai daɗin gaske. Nan ta yi salama ya amsa mata yana kallonta kamar yau ya fara kallonta. Nan ta ce mu je mu zauna mana ya ce oke mu je. Nan ta kai shi bayan gida wajen shakatawa ta ajiye musu kujera guda 2 ta ce bismillah. Nan ya zauna ita ma ta zauna. Sannan ta ce barka da zuwa ya ce yawa my love na same ki kalau. Ta ce lafiya kalau. Nan da suka fara ɗan taɓa hira mafi akasari ya fi mata magana ya fi ta magana ita dai sai rufe fuska take alamun kunya. Ana haka sai ga Shahid ya fito da ki in mota a hannunsa da alamun fita zai yi. Yana fitowa kawai suka haɗa ido da Ilham. Nan take ta ji jikinta ya fara rawa dan ya hana ta tsayawa da Sagir ita ma kuma bata san dalili ba nan ya taka ya isa wajen. Fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Nan ya musu sallama Sagir ya amsa ya miƙa masa hannu suka gaisa. Sannan Sagir ya ce ya kwana biyu ka ɓuya fa. Shahid ya yi murmushi wanda bai kai zuciya ba ya ce wallahi sai a hankali ne. Nan Shahid ya ce to ni kam zan fita. Ya sa Abba? Sagir ya ce suna lafiya. Ya ce to ka gaida su. Ni ma ina nan zuwa ya ce to a da lafiya ya ce Allah ya sa. Nan ya juya ya galla Ilham harara wanda sai da hanta cikinta ta kaɗa. Sannan ya juya ya fita. Ilham ta tsorata sosai. Nan take ta birkice ta ce za ta shiga gida. Ya ce tun yanzu? Ta ce i wallahi ya ce to my love. Amma ban so mu rabu yanzu ba. Amma shikenan za mu yi waya. Ta ce to sai na ji ka ta yi murmushin yaƙe. Ta miƙe suka jera ta raka su har jikin motarsa. Sannan ta shiga gida. Tana shiga ta shiga da sallama ta tarar da inti akan cinyar mami
wai yaya Shahid tunda aka sa ranar auren su baya kula ta sai hantara da harara. Shine mami take rarrashin ta, nan mami ta amsa mata tace Ilham har kin dawo? Ilham tace i mami. Mami tace to sanninki da dawowa, tace sannu mami. Na inji ta galla mata harara sannan ta ja tsaki. Mami tace me ya haka, bana son irin haka, gaskiya za mu bata. In tace to mami ki yi hakuri mu koma maganar mu kawai. Mami tace i da baki son a faɗa miki gaskiya ba. Na mami tace to ki bari kawai in Shahid din ya so zan masa magana ko. Tace to mami na. Ilham tana shiga ta cire mayafinta Juwa tace yau kuma kin dawo. Tace ke dai ki bari kawai. Ban san me sarki da yi wa yaya ba. Ba dama ya gan mu tare sai ya harare ni. Ban san me ya yi masa ba wallahi. Juwa tace to waye san me ya yi masa? Su suka sani. Lubuna, na wanda aka kira da Lubunat. Nan wacce aka kira da Lubuna ta fito daga ɗaki cikin wani tsadadden kaya. Amma wasan gani sai na ga Luba wai ashe ita ce ta koma Lubuna. Lubuna ta ce in na gani, ina ta ce kai Lubuna. Kin sa Alhaji Ibrahim yana jiran ki fa a waje. Lubuna ta ce ina ai na gama yanzu zan fita. Ina ta ce yawwa Lubuna da ya fi kam. Nan ta fito komai ya fi babu, ina kuma ta shiga kicin don ɗora sanwa. Tana haka sai ga Salama Kande. Ina ta amsa mata ta shigo ta zauna nan suka gaisa. Ina ta ce kin shirya? Kande ta ce i wallahi yanzu sai tafiya. Ina ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Kande ta ce amin. Ta miƙe ta ce to ni na wuce. Ina ta ɗauko mata kuɗin mota ta bata suka yi sallama ta yi waje. Nan ta tafi tasha ta je ta mota. To Kande sai dai mu ce Allah ya sauke ku lafiya. Kande ita ce basu isa ba sai karfe 6. Sai karfe 6 na yamma. Nan ta yi sallama ta shiga ta samu su Juwa da Ilham suna kallo suna dariya. Ilham ce ta fara juyo sallamar ta amsa tana juyowa amma wa za ta gani. Sai ta ga Inna Kande. Nan ta tashi tana murna ta ce Inna Kande yau ke ce a gidan namu. Inna ta yi dariyar da bai kai zuci ba don ta yi mamakin canjawar Ilham. Sosai Kande ta ce Ilham ke ce kuwa? Ilham ta ce ni ce Inna ki zauna mana. Inna ta zauna sannan Juwa ta gaida ta. Ta amsa tana washe baki. Ilham ta ce Inna ba na kawo miki abin motsa baki. Na Ilham ta miƙe ta kawo wa Inna Kande. Ilham ta ce ya su Inna da Lubuna. Inna Kande ta ce suna lafiya ta ce ayya. Ilham ta ce to ki ci ba na kira miki mami. Nan ta haɗa sama ta barkan da tana mamakin dan Ilham ta goge ta canja sosai. Ana haka sai ga mami da Ilham sun sako. Mami tana sannu da zuwa yau Kande ne a gidan namu. Kande ta sauka ƙasa tana gaida mami. Mami ta amsa tana dariya ta ce ya kika baro su. Ina ta ce suna lafiya ta ce ayya to sannu da zuwa. Amma dai ba yau za ki koma ba ko ta ce a haka nake so. Ta ce haka nake so amma na kamar ba zai yi ba. Mami ta ce gaskiya kam kun ki bari da safe sai ki tafi. Ta ce to Hajiya ina godiya. Na mami ta kira Ilham ta ce ki kai ki ɗakin ki ta huta. Ta ce to mami. Nan Kande ta miƙe suka shiga ɗakin Ilham. Kande ta ce ke Ilham yanzu nan ɗakin ki ne? Ta ce i Inna. Ki je ki yi wanka sai mu yi magana. Kwanan Inna ta shiga ban ɗaki sai da ta kira Ilham ta nuna mata wasu abu. A haka dai ta yi wankan ta fito. Ta ji daɗin jikinta sosai ta fito Ilham ta bata mai ta shafa. Sannan ta sa kaya Ilham ta gaya mata duk yadda suka yi da abubuwan da su mami suka mata. Inna ta mata murna sosai. Nan daman kawai tana zuga Inna ne amma tana tausaya ma Ilhama sosai. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mu haɗu a labarinmu na gaba.